To, Allah buwai gagar misali, na zaga ba labari. To, za mu dangana. Wannan aika babban ne. A kwarai kuwa, ai kowa ya zo ɗiban ruwa nan sai ya biya da na zaga yau ba komai, ba uwar komai tare da ni. Abinci ma? Aba, bari zauna zan ga wanda zai ɗebi ruwa yau a nan, kowa sai ya biya. Ko Qur'ani ko sai biya. An gama zagayen, an gama zuwa ko ina ba labari. Ni na samu sana'a daga yau. Na samu sana'a. Babban magana. Ke. Wannan kan banza. Ke, yar gidan uban wace ce ke. Daga zuwa ba ma sallama, balle ma kuɗin biyan ruwa, saboda kuna ganin ku duniya ta yi muku daɗi. Akan dalilin me zan biya kuɗin ruwa, haka kawai ana zaman lafiya. Ƙarya za ki min bayan mutum sama da 80 sun biya? Ni ba mu taɓa biyan kuɗin ruwa a nan wajen ba. Wani hayaniya nake ji haka? Zuwa ne in ɗebo ruwa, shi kuma daga zuwa kawai haka ni ban san mutum ba daga sama kawai wai ni dole sai na biya kuɗin ruwa kafin ya ɗiba. Kai, waye kai? Yalla bai ni dai na zo ne in kula da gurin saboda kulawa da addini. Waye ya sa ka? Waye ya sa ka? Taimako zan yi ranka da ni. Taimako ne alhajin Allah. Wa za ka taimaka mawa? Zan taimaka bayan Allah ne. Ba na son irin wannan abu. Dama dai. Kana mun wani waige-waige haka. Waye ya ce ka zo ka bi kuɗin ruwa nan? Alhaji wai na ga yana tafiya a albazaranci ne ga siyan fetur. Ana zubawa a tashi injin nan. Kuma ka ga alhajin ba. Ina ruwanka? Ka ce ka bani. Ya Allah zan fice. Idan na ƙara ganin ka a nan gurin sai na ɓata maka. Allah ka wuce mana. Wannan ai iskancin banza iskancin wofi ne. Yauwa, ki gaida maman naki. Ki gaida ta.